ni fa sata ta da ka'ida fa. Na farko kai na taho da gudu kamun ihu a ka'ida ta ba a mun ihu in na sata. Na biyu ku kuma na to kun tare ni a ka'idar sata ta in na sata na to da gudu ba a tare ni. Gwamnati ma ta yi sata balantana ni kuma ta ci lafiya. Mun yafe maka. Kai cikani Allah ya kiyaye Allah mun wanke ka. A tafiya zan yi aiki. A wannan ai ni ba ni ai da shi zan tafi. Allah kunga. Tunda na riga na dauko. Ba fa yi kadai ne baran nan ba. Je ka mun wanke ka. Yawa. To a za ku biya ni? Mun wanke ka. Aka wanke mahaukaci ma. Kaga ka ji Allah zai baka wani. Ba zai yi ba. To ba zai yi ba. ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ubanka ko a kiyama. What?